الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Wannan masaduwa a wannan limaci na Asabar wanda ya dace da sauran da ya zo ta yau, gobe watan Arabin yau ba yau bakwai da yanga watan Rabiul Awwal wal watan kenan a wannan shekara ta 1421 bayan kiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne limaci na 10 ga watan 6, wato shekara ta 2000 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadu Salihin, wannan kuma shi ne darasi na 31, wannan shi ne darasi na 30. Babin da muka tsaya a baya babi ne da yake magana dangane da man sanna sunnatar hasanatan, ko babu bi man sanna sunnatar hasanatan aw sayyi'ati. Yau kuma za mu tashi kan babun bin dilalati ala khairin waddu'ai ila hudan أو ضلالة. باب في الدلالة على خير والدعاء إلى هدى أو ضلالة. باب لديك مغنى في الدلالة وتنشري يسوى على خير بسبب الخير شرية متعليكة الخير والدعاء إلى هدى بكرة يزوى كشرية أو ضلالة كوف مزوى. Wato menene abin da ke kunshe wajen shiryar da mutane zuwa ga alkhairi, sannan menene lada da za a samu wajen kira mutane zuwa ga shiriya, ko kuma menene zulubin da za a samu idan aka kira shi zuwa ga bata. Abin da duk za mu karanta na dalilai shari'a a cikin wannan babi, waɗanda suke nuna ɗaya daga cikin waɗannan al'amuran guda uku. Lafazin ad-dilala, ko ka ce ad-dalala, ko ka ce ad-dilala, ko ka ce ad-dulala, duk ɗaya ne a Larabci. Wato musallatu dalil. Qala Allahu ta'ala wad'u ila rabbik, wa qala ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana, wa qala ta'ala wa ta'awanu 'ala al birri wat taqwa, wa qala ta'ala wal takum minkum ummatun yad'una ila al khair. Wani ta'ala ya fada yace wad'u ila rabbik, wad'u kai kira mutane ila rabbik zuwa ga tafarkin ubangijinka, an gane ku. Wa qala kuma ubangiji ya sake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati hasana, kai kira zuwa ga tafarkin ubangijinka tare da hikima da kyakkyawan wa'azi. Cewa wad'u ila rabbik, kai kirayi mutane zuwa ga ubangijinka, nan kuma ud'u ila sabili rabbik, kai kirayi mutane zuwa ga tafarkin ubangijinka, kamar wannan ayat tana fassara wacce kenan. Wato idan an ce kirayi mutane zuwa ga Allah, ma'ana ka kiraye shi kenan zuwa ga tafarkin Allah ta'ala, an gane ku. To amma da aka ce bil hikmati, ta hanyar hikima, wal maw'izatil hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi. Lafazin hikima yana nufin sanya abu inda ya dace, shi ne abin da hikima ke nufi. Wani lokaci akan yi amfani da lafazin hikima ana nufin tausasa zance ba tare da kausasa zance ba, an gane ku. To idan mun ɗauki fassarar hikima a matsayin sanya kowane irin abu inda ya dace, sai zanto wannan yana nufin ɓangarori guda biyu kenan da ake amfani da su wajen da'awa. Ɓangare na farko ɓangaren at-tafsir, faranta rai ko yin albishir ga mai aiki na alkhairi da gidan aljanna. Ɓangare na biyu ɓangaren al-inza, gargaɗi ko jan kunne ga wanda yake aikin barna. Ina fata kun fahimta, don wannan shi ne siffar annabawa gaba ɗaya, siffar manzanni gaba ɗaya. Wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirin, da ɗaya ba mu taɓa turo annabawa ba sai dan su zanto mubashirina masu bishara, sannan kuma zanto wa munzirin masu gargaɗi. Rusulan mubashirina wa munzirin li an la yakuna lin nasi ala llahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana llahu azizan hakima. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila llahi bi idhnihi wa sirajan munira. At-tafsir wal inzar
su ne abin da ake nufi. To a tafsir din a inda ya dace, a dinza din a inda ya dace, ko hada su su biyan gaba ɗaya lokaci guda, wannan shi ne al-hikima. Ina fata an fahimta. Akwai wanda razanarwa ya fi bukata, akwai wanda kuma kuɗaitarwa ya fi bukata, akwai kuma wanda za a haɗa masa biyu. Sanya kowane ɗaya daga cikinsu inda ya dace shi ne al-hikima. Amma idan muka fassara al-hikima da cewa ana nufi shi ne tausasa zance. Kamar yadda su malamai suka fassara ayar da shi, to wannan shi ma tausasa zance, wato ɗaya ne daga cikin salo na wa'azi, sai dai ba a koyaushe ne yake amfani da shi ba, sannan ko ba ga kowane mutum ne yake cancanta ba. Abin da yasa aka ce ba ga kowane mutum ba, da Ubangiji ya ce bil hikmati, sai kuma ya ce me wal mau'izatil hasana. Ashe akwai wanda za a yi wa hikima shi ne tausasa zance, akwai kuma wanda za a yi wa mau'iza hasana. Mau'iza hasana. Sannan akwai wanda baya bukatan wannan, za a je da shi mataki na gaba shi ne mujadala, wajadilhum billati hiya ahsan, ka yi mujadala da su, ka yi jayayya da su da hanya da suke ita ce mafi kyau. Ashe matakan wa'azi ɗin wato guda uku ne, wannan kuma dangane da waɗanda za a yi wa wa'azin ne. Akwai wanda bai san gaskiya ba, amma yana neman ta ruwa a jarro, inda zai jita da zai karɓe ta kai tsaye babu jayayya. To wannan baya bukatan kausasa harshe wajen yi masa magana, sai ka yi amfani da alƙaulul layyin, zance mai daɗi wajen yi masa magana. Akwai wanda bai san gaskiya ba, amma yanzu ya shagalta kan wani bata yake, tsammaninsa wannan batan shi ne gaskiya, to wannan tausasa zance ba zai ba, sai an ɗan kausasa haka ko yaya, ya ɗan ji kaushi-kaushi don a ja hankalinsa kan cewa abin da yake kai ɓarna ne ga abin da yake shi ne daidai. Akwai kuma na gaba wanda abin da yake kai ɓarna ne ya kuma san ɓarna ne, abin da kishiyar haka shi ne gaskiya, kuma ya san gaskiyar kuma ya kibinta, to wannan shi ne za ka yi mujadala da shi. Za ka yi mujadala da shi saboda cin ma manufofi da dama. Manufa ta farko domin shi ne ka tilmuza hancinsa ka kunyata shi ya dawo kan gaskiya. Manufa ta biyu kuma domin idan mai ilimi ne mai mabiya, ka ribato mabiyan da suke karkashinsa waɗanda suke kyautata musu su san tunda mai ilimi ne zai ɗora su kan daidai, ga shi ko a ɓarna yake, kuma ana koyi da shi, an yarda da shi, ana jamfatawarsa, to shi ne amfanin yin mujadala. To amma ita mujadala ko ba kullum ake neman ta ba. Da yawa daga cikin salaf ma suna ganin ba za a yi mujadala ba. Nassoshi guda biyu da suka zo wajen salaf, waɗansu suna nuna za a yi mujadala, waɗansu suna nuna ba za a yi ba. To kowanne akwai inda ake yinsa. Mujadala ba za a yi ta ba in kai da za ka yi ɗin nan, ko da abin da kake kai gaskiya ne, amma ba ka da wadataccen ilimin da za ka kare shi. Ba ka da wadataccen ilimin da za ka iya yi wa kanka wata garkuwa idan mancin ya jefo maka shubha, ba za ka iya kare kanka ba. To a lokacin nan wato tashi kai mujadala ba ya da amfani kenan. Dan saboda menene ba ka da abin da za ka iya rasa, gashi abin da kake kai gaskiya ne daidai, amma ba ka da wadataccen ilimin da za ka iya tabbatar da gaskiyarsa. Kai kudin nan da yake da malam farshi da kudin ki hankali na bari. Ina ba ta fahimta. To da haka sai ce wajadilhum billati hiya ahsan, kai mujadala da su da hanya ita ce mafi kyau. Mafi kyau wato kenan kana da ilimi kenan, sannan kuma kana sa ran musuluntarsa, ko kana sa ran jawo su kan tafarkin gaskiya, in da ba musulmi ne amma ya shagalta da sako ko bid'a, ko in shi ba ka tsammani kana sa ran jawo hankalin mabiyansa. Ina fatan dai duk kun fahimta. Wato ka kake ne yadda musulunci ke kwaɗayin wajen a yaɗa wa mutane alkhairi ta salo daban-daban, ta hanya daban-daban, dan ko mai wa'azi ya yi amfani dukkan waɗannan damar idan ya same su. Wa qala ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, Ubangiji ya ce wa ta'awanu, ku yi taimakekeniya da juna, alal birri, bisa ga aikin albirri. Idan an ce albirru wato ismun jami'un li kulli khair, suna ne gaban mai da ya shafi dukkan wani dangin alkhairi, wanda da'awa na cikin alkhairi. Ku yi taimakekeniya kenan kan da'awa, domin da'awa fardun min afradil khair birri, wato ɗaya ne daga cikin ɗaiɗaikun abin da sa'i shiga karkashin kalmar albirri wat taqwa. Sannan ku ja ku yi taimakekeniya akan aikin tabbatar da taqwa, wato duk aikin da zai sa mutane tsoron Allah. Qala ta'ala waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, Ubangiji ta'ala ce waltakum minkum, a cikin ku lalle a samu wata al'umma, yad'una, da suke kiran mutane ila alkhair, zuwa ga alkhair. To dukkan waɗannan ayoyi na alqur'ani suna nuna falalan ad-dilalati ala alkhair, suna nuna falalan kuma na addu'a ila hudan, kiran mutane zuwa ga shari'a. Ina fata kuma wa nabi
مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من دل على خير فله مثل أجر فاعله من دل على خير فله مثل أجر فاعله وانا حديثي أن كربون أبو مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري الله سكاري تابريس yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man dalla ala khairin dukkan wanda ya shirya bisa ga wani aiki na alkhairi ya shirya da wani ko wasu ko wata duk wanda ka shirya tunda mace ne ko namiji mutum ɗaya ne ko taro ka shirya bisa ga aikin alkhairi duk wanda ya shirya zuwa ga aikin alkhairi fa lahu mithlu ajri fa'ili za a bashi kwatankwacin ladan wanda ya aikata shi ma'ana idan ka ce mutum ga wani alkhairi sai ya yi idan ya tashi ya yi ba za a bashi lada na wani alkhairin ba bayan an bashi lada alkhairin sa kuma sai a ɗauko wani lada na irin kwatankwacin wanda aka bashi kai ma a baka in mutum biyu ne kwatankwacin wanda aka bashi a baka in mutum uku ne in mutum dubu ne in mutum ɗari ne ma haka in ma mutum miliyan ɗaya ne haka za a yi shi yasa shirye da alkhairi ba ƙaramin abu ne ba ƙaramin abu ne ba to kaga a nan gurin shi ne inda falalar wato ilimi na addinin musulunci za ta samu da kuma falalar karantarwa ilimin shi kaɗai yana da falala to amma falalar tana rubanya lokacin da mutum ya kasance yana karantarwa musamman kuma idan akwai ikhlasi a ciki shi ne yi don Allah shi ne babban kadarkon da duk aiki mai tara lada idan mutum ba Allah ya masa gidan dogo yana da ikhlasi ba to kuma sai ya kasance al'amuran su zuce da ba daya Allah ya tsare amma dai dukkan wanda ya shirya zuwa ga aikin alkhairi to yana da adadin ladan waɗanda suka ji wannan alkhairin kuma suka aiki da wannan alkhairin shi yasa waɗansu daga cikin attajirai a waɗansu ƙasashe idan sun ji wani kasir da wani malami ya yi ko wani littafi da wani malami ya wallafa na addinin musulunci sai su ɗauki nauyin bugawa wanda ya ce za a ɗauki nauyin kasir ɗin nan a buga shi 10,000 20,000 40,000 a baya sadaka fi sabilillah dan gwargwadon yadda ya yi gwargwadon shi yadda ya samu lada ma'ana shi da malamin suna kokowa da juna wajen lada kenan wani kuma idan wani malami ya wallafa littafi shi kuma sai ce shi da ɗauki nan a buga littafi 10,000 20,000 kaza ma'ana yadda wannan littafin ya yaɗu yadda shi ma zai samu lada kamar yadda malamin shi ma zai samu lada saboda ƙoƙarin addilala alkhair wannan hadisi imamu muslim ne ya rawaito shi wannan hadisi yana da sababinsa kashi na a cikin sharhi zan karanto wani dan madan fa'idan tu malai ce wa sababu hadha alhadith alsharif kama zakara abu mas'ud radiyallahu an sababin da yasa annabi ya furta wannan hadisi a bakin sa sallallahu alaihi wa sallam kamar da shi abu mas'ud marwayin hadisin ya fada ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah ta fita gare shi fa qala sai yace inni ubdi'u bi fa amilni fa qala ma indi فقال رجل يا رسول الله وانا ادله على من يحمله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من دل على خير فله مثل اجر فاعله ومعنى قوله ابدع بي اي هلكت دابتي وهي مركوبي واصلا يدعي ولم تن يزوج وجه من الله صلى الله عليه وسلم فقال سيدي اني ابدع بي يجي نيكم وتمصيبه تاكم abin da yake nufi da wannan zance yana nufin dabba ta mutu abin hawa na ya sulwanta dabba ta da nake hawa dan sufuri daga gari zuwa gari dan fatauci ko bukatu abin hawa na da nake amfani da shi dan sufuri daga gari zuwa gari dan fatauci ko da wani bukatu ya riga ya sulwanta kamar kenan ka ga wani nau'i na rayuwar su kenan yan fa amilni yace da manzon Allah dora ni abin nufi zaman mu abin hawa dora ni kan abin hawa idan ka zanci ma'ana ba ni abin hawa ya fita fa qala sallallahu alaihi wa sallam sai manzo Allah ce ma yi ba da shi fa qala rajulun sai wani mutum ya ce ya rasulullah wa ana adulluhu ala man yahmilu yazo ni kan ba da shi amma zan kai shi wajen wanda zai bashi zan je in yi masa wasita in yi masa shafa'a akwai wani bawan Allah yana nan shi kuma so yake yi cewa nan ne baya da kaza bukata ta kan masa ya tallafa masa ni na san wannan zan kai shi ai masa fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sai manzo Allah ya ce man dalla ala khairin fa lahu mithlu ajri fa'ili
wanda ya doni zuwa ga alkhairi to yana da fatan kusurla don wanda ya aikata wannan alkhairi. Abin niji idan ya je ya raka shi wajen wannan mutumin da zai bashi abin hawa, shi wanda ya ba da abin hawan yana da lada, shi wanda ya shirya aka bayar shi ma bai yana da fatan kusurla don an bayar da abin hawa. Idan ka je ka raka wani aka yi masa alfarma aka bashi mashin, aka yi masa alfarma aka sai masa keke saboda mabukaci, ko aka yi masa alfarma aka bashi mota ko gida, shi wanda ya bayar da mashin din ko mota ko keke ko gida ba yana da ladan ya bayar da wannan ba? To kai da karanta ka sa baki aka bashi ba kai ka shirya da alkhairin ba, kai ma kamar za a baka ladan kamar ka bayar da mota ko keke ko mashin ko gida ko mene. Kaga ayyukan alkhairi suna nan da yawa, ko baka da ko godiya a musulunci lallai akwai abin da za ka samu alkhairi. Al-aqall in ka zanto karshe kurar baya, manzo Allah ya ce to ka hana kanka sharri, shi kansa sadaka kai wa kanka. In ma ba za ka yi alkhairin ba kai marubuci ne, ba za ka raka a yi ba, ba za ka sa baki a yi ba, ba za ka yi wasata ba, to ka me bakin ka karka kudi sharri, shi kansa kai wa kanka gasa. An gane ko? Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala man da'a ila hudan كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا رواه مسلم. وانا حديثي أنكر قولك لماما حديثي شين صاحبه من ذن الله صلى الله عليه وسلم شير أبو هريرة الله شكال الدابريش yace dalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa ga shiriya, haka aka faɗa shiriya a lallace shiriya nan tana da alaƙa da aqida ne, ka yi kira mutane zuwa ga yin imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, ko tana da alaƙa ne da ayyuka na ibada da yau da gobe kamar sallah, kamar azumi, kamar aikin haji, ko tana magana ne da ganin kan waɗansu sunnoni mustahabai da da aswaki da da mawaƙi, dukkan wani abin da zai ansa sunan shari'a daidai da sallama ya koya mutum, daidai da ansa sallama ya da an yi masa, daidai da kaga mutum na cin abinci da hannun hagu ka shirya da shi ya ci da hannun dama, ka gan shi ya fara ce ko ya fara sha ba bismillah ka faɗakar da shi ce bismillah a farkon abincinka, ya gama bai yi hamdala ba ka ce ce alhamdulillah, daidai da wannan idan ka shirya da mutum komin kankantar abu ba shi ne guda ba ya zama shari'a ba. Man da'a ila hudan, wanda ya kira zuwa ga shari'a ko yaya take, kana lahu min al-ajri, zai tabbata gare shi cikin lada, mithlu ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladar daikin waɗanda suka bi shi akan wannan al'amari, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, haka baya tauye wani abu na ladan su mutanen, su za a basu ladan sun yi aiki kai kuma a baka adadin yawansu na lada. Wa man da'a ila dalala, haka wanda ya kira zuwa ga wata barna ya shiryar zuwa ga wata kabira min al-kaba'ir, babban laifi cikin ayyukan laifi, ya shirya da mutane su yi, ya kudaisa da mutane su yi, ya zaburar da su a kai, ko bid'a min al-bid'a, ya shirya da mutane zuwa ga wata bid'a cikin bid'o'i, ya kudaisar a kai, ya ja hankali a kai, dukkan wanda ya kira zuwa ga bata ko wani irin bata ne, kana alaihi min al-ithmi, zai tabbata a kansa na dangin laifi, mithlu athami man tabi'ahu, kwatankwacin laifukan waɗanda suka bi shi, layin kusa zalika min arzamin shai'a, hakan baya tauye wani abu na laifukansu. In mutum dubu suka bi ka kan wata bid'a da kake rasu a kai, to za a baka zunubin ka nan kai wannan da kai, kuma za a baka adadin yawan mutanen da zunubi, kuma ba dai wai ba wai nasu za a hana ba, nasu ya tabbata su ma gare su, kuma za a sake samun adadin su kuma a ɗora a kan kai. To kaga wannan shi ne barna ga wanda ke kira zuwa ga wannan laifi kenan. Shi yasa waɗansu daga cikin waɗanda suke kira zuwa ga bid'a za ka kala biyu, akwai wanda bai san bid'a ba ne ba, haka ya taso haka aka karantar da shi, kyautata zato yake cewa abin da daidai ne, haka ya gani karkashin wani littafi ko a cikin wani littafi ko malamin sai karantar da shi, bai samu wani bayani ba wajen haka da yake nuna wasu hakan ba daidai ba ne, yana yi da ikhlasi tsakanin su da ubangiji. To wannan yana da saukin al'amari, duk lokacin da kira na gaskiya ya zo masa, ko daga wanda yake ganin ƙasa da shi yake wajen shekaru, ko ƙasa da shi wajen ilimi, ko tsara, ko wane ne, sai ga ya fahimci gaskiya sai ya dawo kan daidai. Akwai kuma wanda ya san barna ce amma a ita yake rayuwa, a ita yake ci, a ita yake sha, ya yi sutura, ya yi mota, ya yi gida, ya yi aure,
saboda haka ya kafin ka ce farnaci ya san farnaci amma yana da son zuciya ba zai daina ba kuma ga adadin mutane da bai shi to irin wannan daga baya ko ya so shirya sai ka ga ubangiji ya hana shi saboda mai adadin mutane da suka bi shi kan farnar da ya san farnaci waɗansu sun mutu a kan haka shi ne sanadiyya to sai ka ga ubangiji ta'ala ya rufe zuciyarsa alkhairi ba zai shiga ba irin abin da ya samu yahudu kenan falamma zahu azaza lahu qulubuhum yayin da suka kauce da ganganci sai ubangiji ya kautar da zukatansu daga baya suna son alkhairi ya shiga ba zai yi ba ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون كلهم أقوى بمبانت الذي فكان متمن ليك فرنا يا ذلك سوى فرناس دون ليك فرنا يا سن سوى فرناس أقوى أقوى بمبانت الذي فكان متمن ليك فرنا يا سن فرناس أما كي تأكلن كتسي كأي دون ليا سن فرناس كم يكي كلم متاني سوى أسوين guda biyun farkon nan wanda bai san farna ba shi ko wanda ya san farna shi amma yana yi shi kadai a karan kansa ba zai yadda ma ya samu ne ba inda zaka tafi zai ce ba shi ko karkai amma shi saboda hawa san zuciya da randaya shaytan da annafsul ammarat bisu duk wannan sun tattara akan sakan nan da shi yana yin farna kullu guda biyun farkon nan sai ka ga daga karshe ubangiji ta'ala na arzuta sura ga tuba ga su tuba amma na karshe wanda ya san farna shi bayan ya yi shi kadai kuma ya kira mutane su yi in ma wani ya ce jama'a ku bari ya zo ya ce ba haka bane ba wanda ya ce ka bari din nan ƙarya yake ga shi kaza ya lanfasa aya ya lanfasa hadisi ya yi musu fenti da kuskurima don su dace da barnarsa wallahi da wuya ka ga kuwa ko ana wannan cikin duk tarihin masu wannan barnar za ku ka ɗauki hoton dukkan mutane da gani za ka ga wannan yana bayyana gare ka gwargwadon yadda ayoyin Qur'ani suka nuna da hadisi da kuma shaidu na tarihi kenan saboda haka dukkan wanda ya san yana yin barna a tsakaninsu da ubangiji ya san barna ce amma rinjaye shaitan a hawa da sauransu to ya yi iyakacin kokarinsa ya gani bayyana barnarsa ba ka san mutane suna ganin wai idan ka bayyana barna da wanda ya yi a fili da wanda ya boya a ce wanda ya boya ya munafici kenan sai ka zo gaban jama'a ba za ka yi ka koyi ba su gane ba ne ba ba a bayyana da barna ko kana yi ka jarrabu da ita an jarrabe ka da barna to ka yi iyakacin koyewa domin yin ta a fili wato kana ƙara sa gaba ɗaya community ya lalace ke kana ba da darasi ɗaya koyi da kai saboda da yawa daga cikin mutane an gina su akan kwaikwayo da yayi idan ba mai aikata ɓarnar waɗansu ba su da ƙarfin halin da su fito su bayyana amma in aka samu wani ya fito ya yi ba a yi masa komai ba za a ce to wani ma yana yi kuma bari mu yi a fili ka bayar da koyarwa ka shirya su zuwa ga aikin ɓarna ina fatan jama'a mun fahimci wannan da kyau Allah ya shirya da mu amin وعن ابي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال يوم خيبر لاعطين الرايه غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله وانا حديثي انكر ونجا ابو العباس القنيه سكينه سنن سشين سهل ابن سعد Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi kabir sikina radiyallahu anhu yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala lalle manzon Allah tsira da mutun Allah tabbata gare shi ya fada yawma khaybar a ranar da aka tafiya in khaybar ko a dai cikin ranar kun yakin khaybar wanda aka yi shekara ta bakwai bayan hijira mai annabi yace la uqiyanna ar-rayata gadan rajulan يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يتي غوبي للي غوبة باية توتا لأعطين الراية الراية توتا لأعطين الراية غدا للي غوبة باية توتا رجلا قول متن يفتح الله على يديه دعنا زي بودي خيبر أهننسا karkashin jagorancinsa shine komandan yakin da zai ja zuga don abu da khaibar yuhibbullaha wa rasulahu yana kaunar Allah yana kaunar manzon Allah wa yuhibbuhullahu wa rasuluhu kuma Allah da kaunarsa manzon Allah ma da kaunarsa ai ba karamar mankaba ce da shi wannan na farko ga shi ne zama shugaba ta dindindin yaki ko ba shi yana da kasa manzon Allah ne ya daɗa shi
na biyu kuma za a ci nasara a buɗe Khaibar. Khaibar din nan Yahudawa ne a cikin wanda su ne suka fi kowa tsadar addini. La tajidan na ashadda an-nasi adawatan lil-ladina amanu al-yahud wal-ladina asyraku. Na uku kuma yana kaunar Allah, yana kaunar manzon Allah, ba shi ya faɗa ba, manzon Allah ke ba da shaida kan abin da ke cikin zuciyarsa. Manzon Allah ko baya ba da shaidar abin da ke cikin zuciya sai da wahayi, tunda ba wanda san abin da ke cikin zuciya sai Allah. Na uku kuma shi ma yana son Allah, yana son manzon Allah. Allah da manzansa ke suna son shi, Allah na son shi, manzon Allah na son shi. Ba da shaida ga wurin da al'amuran ai ba karamin fara ba shi ma'ana kan ne muta'addida, manqaba ba'da manqaba, matsayi bayan matsayi. Wannan ta sa fabatan nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yudha. Tunda manzon Allah ya ce gobe ba yau ba, ai ya ba mutane yake gure ne kai, ai yanzu mana kowa ya fita. Fabatan nasu sai mutane suka tafi suka kwana, yadukuna lailatahum, wato ainihin suna kukkutsawa daransu. Abinda ake nufi ma'ana sun keta dare wajen surutu da tunani da musayar ra'ayi da juna. To ayyuhum yuta'a, wane ne cikin su za a bashi wannan tuta? Wane ne wannan? To ko Abubakar ne, ko Umar ne, ko Sa'ad ne, ko Aliyu ne? Ana ta tattaunawa. Wannan ya faɗa albarkacin bakinsa, wannan ya faɗa albarkacin bakinsa, kuma kowa na fatan ina ba a ce shi za a ba. Ya duku ne ke wato yanke da ne mutum na tattaunawa kan wata matsala ke. An gane ko? Falamma asbahan nasu, yayin da mutane suka waye gari, ghadau ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka yi jijjigi zuwa gidan manzon Allah tana da mutum tabbata gare shi. Ko kofar bukkar manzon Allah tunda a sansani ake da yaki, kowa ya je ya kama wuri ya zauna, jira yake manzon Allah fito ya bashi wuta. An taru kowa yana jira. Kulluhum yarju an yuta'a, kowannensu yana fatan a bashi ita tuta. Fakana, sai manzon Allah ya fito ya danzura musu ido, kowa ya wanda ba da tsohon ilimin na ƙara tsohon haka a hango shi da gare ta. Sai manzon Allah ce aina Aliyu bin Abi Talib, ina Aliyu dan gidan Abu Talib. Fakila, sai aka ce da shi huwa ya rasulullah yashtaki ainihi, ai shi bai ma samu zuwa ba, yana cin yana fama da ciwon idanunsa biyu. Yashtaki ainihi, yana fama da ciwon idanun guda biyu. Kala, sai manzon Allah ce fa arsilu ilai, ko aika masa ya zo. Fa utiya bihi, sai aka zo da shi. Fa basaqa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi ainihi, sai manzon Allah ya yi masa tofi a idanunsa biyu, ma'ana ya karanta wata addu'a ya tofa masa da fatan Ubangiji ya warkar da shi. Wa da'alahu, ya yi masa addu'a. Fa bara'a, nan take sai ya warke kafin kyautawa da bismillah. Hatta ka ai wannan kadai ya isa nuna annabi annabi ne, inda ba abin da ya faru a duniya sai wannan ya isa lallai ya zama annabi. Ya roƙa mutum abu nan take Ubangiji da Allah ya karɓa. Fa bara'a, ya warke. Hatta ka annahu lam yakun bihi wajhun, har yanzu to kamar ma bai taɓa jin raɗaɗi a cikin wannan idan ba, sam kamar bai taɓa yin cutar ba. Fa a fahimar raya, sai ya danka tuta a hannunsa. A daga waɗanda suka zo ba su ne suka dace da wannan faruwar. Fa qala Aliyu radiyallahu anhu, sai Ali bin Abi Talib ya ce ya Rasulullah, uqatiluhum hatta yaqulu mithlana, shin zan je in yaƙi yahudun yahudawan Khaibar ne har sai sun zama kamar mu, sun yi imani sun musulunta? Faƙara manzon Allah ce unfud ala rizlik, tafi ala rizlik bisa da natsuwarka da bin sannu da tsara abu, ba wato ba a shirme a cikin yaki. Unfud, je ka ala rizlik bisa da natsuwar nan taka, hatta tanzila bisahati, har sai ka sauka a farfajiyarsu. Thumma tuhum ila al-islam, sannan farko ta kira su zuwa ga musulunci. Ya ku Yahudu, mun zo muku da sabon musulunci, mun zo muku da alkhairin duniya da alkhairin lahira idan kun bi, mun zo muku da kaskancin duniya da kaskancin lahira idan kun kauce, mun zo muku da alkhairin da ba wani alheri irinsa. Musuluncin da ya haɗe kan tsakanin mutane tare da bambancin launin fata su da kaza da kaza dinsu, inna akramakum indallahi atqakum, musuluncin da yake kankare da rubuka ko da kai shekara 100 kana barna inda ka furta kalmar shahada, kaga kira zuwa ga musulunci. Ka yi amfani da salo daban-daban wajen jin zuwa ga musulunci. Wa akhbiruhum bima yajibu alayhim min haqqillahi ta'ala fihi,
gaba su labarin abin da Allah wajabta musu na haƙƙin Allah cikin musulunci in sun shiga in sun furta kalmar shahada fa wallahi la an yahdiyallahu bika rajulan wahid mazala ce wallahi in manzon Allah zai ba da labarin yana bukatar rantsuwa amma tawkidin ba da tawkid kenan wallahi ina rantsuwa da Allah la an yahdiyallahu bika rajulan wahid wallahi a ce Allah ya shiryar da mutum daya a sanadiyar ka khairun laka min umri na'am yafi maka alkhairi sama da jajayen dabbobi ko kuma kace mafi tsadar dabbobi bangane ko khairun laka min umri na'am mahallu shahid anan gurin la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min umri na'am wannan gabar da ce ta karshe ita ce ta dace da wannan babi a sanadiyar ta ne Imam Nawawi ya kawo wannan hadisi gaba ɗaya daga cikin wannan babi shiriyar da mutum daya a sanadiyar ka ya bi maka dukkan alkhairin duniya umrin na'am din nan fa wato dabbobi ne waɗanda a da ana ganin ba wata kadara da bi su kima shi yasa manzon Allah ya buga misalin su shi yasa kar kalli kalmar larabcin kalli ma'anar da manzon Allah ya halaro wajen faɗa yana nufin ba wata kadara a duniya da za ka samu ta zama alkhairi gare ka alkhairin da ya fi shiryar da mutum ɗaya jiba mutum ɗaya shi aikin dawa shi yasa kowa ya zama da'iya da da kowa ke wa'aziri kuna ka manye da ubi sarki kuna ka manye da ubi lisani kuna ka manye da ubi maliki ko kuna ka manye da ubi jami akwai mai da'awa da dinin takobinsa jihadi ke ai babban abin yin da'awa ke akwai mai da'awa da iliminsa akwai mai da'awa da harshensa hudubar juma'a karantarwa wa'azi ko nasiha akwai mai wa'azi mai da'awa da dukiyarsa ya kashe kudi wajen harkar da'awa din kowa sai zama mai da'awa saboda irin wannan fadila babu aikin alkhairin ai aikin da za a ce gaba ɗaya wanda ya maka sun turo annabawa a duniya da'awa shine manufar turo dukkan annabawa dan su yi mai da'awa to idan mutum ya shiga wannan aji ka samu kanka cikin harkar da'awa sawabin za ka yi da dukiya ko da baka kike da baki ba a za ka yi da baki ko da baka yi da dukiya a za ka haɗa duka bil a za ka haɗa hadda takobi a za ka haɗa da komai ka yi da'awa da mukaminka ka yi da'awa da matsayinka da shafa'arka da menene dinka ai ba karamin abin nan ba kai ka samu babban rabo cikin cin gadon annabawa domin masu da'awa su ne warasatul anbiya al-ulama shi kuma sunan al-alim shi ne mai jin tsoron Allah inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama kawo ko mai jin tsoron Allah zai kokari ya ga bai saba masa ba kuma zai kokari ya ga ba a saba masa ba domin idan mutum ya zanto saban Allah ya rinda ya kasa kaga ai ba tsoron Allah ko da mai ilimi da lokacin ilimin bai dukkata ba kansa sannan idan mutum ya zanto ya rinda shi ba zai saba ba amma dan wani ya saba babu laifi har yanzu kaga bai ga ilimi ne ka saka kansa ba ina fata kun bai da laifi kalmar wai ba wai ilimi kawai cikin na zanta ba ilimi tare da bin Allah ko hadisi dai ka sani ka bi Allah da shi ka zama kai ne malamin wani ya hadisi 2000 bai aiki da ko dai ba shi ne malamin ba ba wai manufar ta hadisan a hadisi ba ba wai manufar hadisin Qur'ani da sanin ma'anoninsa ba ba wai manufar kaza da kaza ba wannan su ne manufar ba kwatanta aiki shi ne manufar an gane ko mal ilmu illa al-amal bi ilmi ba komai ba ne sai fa yin aiki shi ko yaya ka sani jin wazi kawai kake ko da ba za ka iya maimaita hadisan ba amma ka fahimci abin da aka faɗa maka ka fahimci ayar da aka faɗa maka ko hadisin kai aiki shi wallahi kai ne ba da inda Allah yake nufi cikin faɗin sa inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama ba dukkan sabbi da suka hadace Qur'ani ba yau me yasa ba suka hadace Qur'ani suka hadace Qur'ani wuri daya rasul ne ba ma aka ce mutum 70 suka yi shahada mutum 70 suka yi shahada sai na Abu Bakar zo ce kai na gafa kisa yayi yawa ga hafizai idan aka bari haka ara haka sai hafizan su mutu wata rana zan to babu hafizan Qur'ani gara a tattara shi wuri guda yana rubuce amma da gaba dai sun dogara ne da kwakwalwa su yayi wannan tunanin ya gabatar ma Umar Umar ma ya ga ya dace da yayin da ya daga baya ya dace sannan ya kira wa Zaid bin Thabit ya faɗa masa Zaid bin Thabit ce me yasa zan koyi abin da manzon Allah bai bayyana alkhairi ne banza Allah da bai hada alqur'ani ba a wuri guda amma dai an rubuta shi a zamanin sa duk ayar da suka akwai marubuta kuma ga manufar mu ai ba wani sabon abu ne ba wata ayar za a kara ba wannan sahabbai suka yi wannan tunani su uku suka fada sauran sahabbai suka yi ijma'i ba ya zama hujja cikin musulunci ba wani ya ce daga baya ce bid'a ne ba wanda ya sa a baya zo ce bid'a ne ba wani sahabbai da ya saba musu kan wannan
suka zo aka sanya Zaid bin Thabit shine wato shugaban committee tare alqur'ani mai girma yayin da mun alqur'ani yace ina karba daga hardan mutane wani za ta gwani na gwana ne ta hada alqur'ani ke karba wanda zai karba ya hada da wannan shi ma hadis ne amma sai ya hada da kowa da kowa ya compare da shi sannan sai rubuta ya hada da wannan yace min su durar rijali daga suka kira san mutane na rinka tara alqur'ani sannan kuma da fatu da yake rubutu a cikin da takaddu da irin ganyen dabino da falalan dutse da haka da tattara alqur'ani har yanzu to aya daya ba wai dan bai hadace ta bai hadace amma ina take a rubuce yace ban same ta ba a wurin kowa sai wajen Huzaifa ibn Thabit al-Ansari yace ta da daraja a musulmi min anfusikum zuwa gaske yace ban da shi ba wanda yake da rubuce sai shi wurin sa da samun hadisi duk waɗannan duk ba da'awa ba ce ba duk ba karamin abubuwa ba da suka tara waɗannan al'amura gaba ɗaya to shi yasa wato ba karamin aiki da'awa tana buƙatar mazaje da ɓangarori daban-daban dole sai an tashi an yi mata aiki kar mu taɓa ɗaukar cewa malami kaɗai zai iya yin da'awa to ka ga ba da zai sa bai bane suka hadisi alqur'ani dan da shi Abubakar da jin tsoron kar a yi ta zuwa yaƙi suna mutuwa a samu mai wata rana babu mahadin amma kuma ba malami ba ne ba to me ake nufi da malaman kenan duk abin da suka ji manzon Allah ya san musu zarfi ne aiki ne ko da ba su haddace lafazin Qur'anin ba amma sun haddace ma'anar suna aiki ne ita wata aya ta ce kaza wata aya ta ce kaza yanzu a nan gurin alhamdulillah kowanne daga cikin al'ummar da ke nan gurin ba wanda zaka ce bai san jiya haramun ba ce bai san zina haramun ba ce ba amma idan ka ce kowa sai ya kawo maka aya da ta haramta iya guda biyu daga cikin suratul ma'ida ya karanta maka su ya fassara maka su ba lallai ne kowa iya ba amma ya yadda an faɗa masa ma'adar ya nuke kuma yana aiki da ita me kuke so ya zama kuma ai ba sai ya malami ne kawai malami ne malami ne da gurgurdan abin da ya sani to ko da safi haka ne yanzu kan tafi wani ba abin da ya dace cikin alqur'ani sai dan kaɗan aka ci sun yi sir amma ga sunan kalli ya yarda duniya gaba daya da'awa kuma akai da'awa da bai ta hanyar takobi da jihadi a kafi za a kuma da kuma da'awa su kuma billisan su wane ne da'awa bilmar su kuma dan afwan su wane ne bikaza bikaza dukkan su du'a wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah ba mafi kyakkyawan zance a duniya saman da wanda yake kira zuwa ga Allah wa amila salihan wa qala innani min al muslimin Allah shi mare da maka saboda haka ababai ne da suke bukata ba tazhiya ta ƙarshe da'awa suke bukata daga wajen kowane ɓangare sai an mata tazhiya saboda haka manzon Allah sun sanar da shi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umurin na ubangiji ya Allah ya shiryar da mutum daya ta hanyar ka ya fi maka alkhairi sama da umurin na'am wato dukiya da take ita ce mafi kima ko mafi daraja muttafaqun alayhi wani hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi malai sai kauruhu ya duku na ayyakuduna da yace ya duku na latama ya kuduna ma'ana suna kukkusawa da ransu ma'ana waye ta haddathuna suna keta dare suna masu zance sun shafe wani bangare da dare suna zance cewa wane ne za a bashi nan da kauruhu ritlik da yace ritlik bi kasrin ra'i wa fatiha ko kace raslik ko kace ritlik lugatani dulluga bi shi ko wace kafa da tayi wal kasr afsal sai dai mafi fasaha daga cikin biyu shine kai kasra da ra kace rislika ala rislik idan kace ala rislika ala rabbi bi a hankali bi a hankali ashe ko dan jihadi za ta bi a hankali ma'ana kar ku fito yo duk a ga hukun ta riga shi nan kun biyo kan titi idan aka sa dan ka dai tabba shi rashin fite ku ba kuna ihu ga mun fito Allahu akbar ka ta kawo cikin taro ba sai a cikin fite ku ba amma idan aka hukunta wani ya mutu karkashin kwatanni wancan ya mutu karkashin gada wannan idan ya so wanda ya kabbara a nan a ruwan baki ba wancan ya kabbara ta ku dama abu kabbara hudu ɗaya nan ba sai mutane su ɗauka ai gaba ɗaya ne da na yaƙi shi za ka yi da bayan kun kila mutum hudu ne kaɗai musamman yana ci sa a wurin akwai duwatsu ko akwai an sabuwa a ji rubuki na kabbara sannan kuma a ga wani ya faɗi ba tun daga ina aka yi harbin ba amma da kuma hudun kudu da kan titi ai ba wani hikima ce hatta kuma ba wani hikima ce in za a yi jihadin musulunci duk wanda da dubba da zai haɗi akwai lokacin za ka je filin daga akwai wanda sun kware a wajen yaƙi ɗin su kan lufin wani ba ba wai cin nasara ba kullum a'a don idan an tsare su an ja su ta ko'ina su ga
yawan da aka yi musu an musu yawan da in sun tsaya za a mutu to yana da makircin yakin da zai iya tsira da rundunar abu har a koma gida a sake sabon shiri wannan ma kansa iya wannan makircin yakin da bara ja da baya da ragon ya ba wai don tsoro bane kada san tsamara din an gane ku an kefe lokaci cikin kun fara yaki sassafe sojojin ka ba su saba yaki cikin sahara ba an fara yaki sun yi safiya suna jin kwarin ciki ana ta gwabzawa can gurin rana ta yi sai ka ga cewa zafin rana na musu illa saboda wai zafin wajen ku ba ku saba da jin zafin rana ba to sai ka iya dabarar da za ka sace in ka ci abin da ya mutu ɗaya da rabi ka sace jiki ku ku sulale ku gudu can da la'asar ana zamana ai sun gudu ba za su dawo ba sai ku da la'asar rana ta yi ku kawo farmaki amma ka ce ai ba za a gudu ba a gudu wajen yaƙi tsaya kimsa kaina da shi kada sai manzon Allah ya ce da shi
iji fulanan fa innahu qad tajaha da famarida je ka wajen wani ya riga yayi tattalin tafiya ya kiya masa rashin lafiya ta kama shi yana da abin hawa yana da bindiga da albarushi da komai da komai fita kawai za a yi gaslike ka hudan kwano ta rashin lafiya ta kama shi je wajen sa fa atahu sai ya je wajen sa fa qala yace da shi inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yuqriuka salam manzan Allah yana gaishe ka shine yuqriuka salam yana karanta maka sallama manzan Allah yace a gaishe ka wa yaqulu kuma yace a'tini alladhi tajahhazta bihi tunda kai baka da lafiya ba ni abin da ka tattali kanka da shi na yaki in ka da kudin guzurin da kayan abincin da silikin da almighfar kuma kullun kwano da takobin ko kwarin ko bakar ko bindigar da albarushin duk abin da kai tattali zaka fita yaki da shi ba ni ne in fita da shi kai ka zauna tunda baka da lafiya faqala sai wannan mutum yace ya fulana ya wance ya kira sunan matarsa atihi alladhi tajahhazta bihi tajahhaztu bihi ba ji abin da na kintsan kaina da shi zan fita yaki wala tahbisi minhu shay'a karki rage masa komai duk abin da kika san na kiriya na ce da shi da zan fita jihadi kiriya masa ki bashi fa wallahi la tahbisina minhu shay'a manzo Allah ce wallahi ba yanda za a yi kirike masa wani abu ki bashi ba fa yubaraka laki fihi kuma a sanya miki albarka ce ba da tabbayin albarka ba ki daukar ki bashi gaba daya a daukar gaba daya aka bashi to kaga annan cikin wannan hadisi me yake nuna mana ya zama shi ma dalala ce akan me alkhairi don fita jihadi yana daga cikin alkhairi ba su ta yawan gaske gashi wani ya shirya da wani ya tuntun da shi bai tuba kaga tabbas zai samu ladan wanda ya ji ai shi wannan ne ke bari ki bari samu dama in kai niyya baka samu zuwa ba kana da lada to balantana kuma kai niyya baka samu zuwa ba sannan kuma ka yi sababin wani ya tuntun kuma ai abin ba kaɗan ba ne mai ai ki tafi da yawa wannan hadisi da wawa ina ga sun yi mu dakata a nan gurin biyu kenan ko ya za mu kiran tun daga cikin rabi ba za su ji ba jama'a mai rinsa wannan kuma dakata mai sallah ko idan yaso idan Allah ya ce mu sati mai zuwa sai zato karasi da zabi kawai karasa kasancin zabi to alhamdulillah idan sai mu dakata mai sallah dan eh to ra za a yi duk da yake waje to ya zai tunda a haka dai ka ga in kuma suna cikin motoci ne za su iya jin karatu ta hanyar su mika zo sai mu karasa a karasa don da misali ne ko da an yi sallah waɗanda suka zo kan kike da mashin kuma ne za su cigaba da zama ko ba a babun bi ta'awuni alal birri wat taqwa qala ta'ala wa ta'awanu alal birri wat taqwa وقال تعالى والعصر ان الانسان لفي خسر ودان مرمصو ودان da suke gaba su dan marmaso a maso gaba a maso haka bare nan da kuma ma sai su gama mun maso wato ubangiji ta'ala yace wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr قال الامام الشافعي رحمه الله كلاما معناه ان الناس او اكثرهم في غفله عن تدبر هذه السوره وانا بابي مالك باب في التعاون على البر والتقوى بابي لديه بياني دنگنه تمكيكي نرا اكن ايكن داعا دكومتن طوران الله menene falala na aikin sa'a a yake mutike ne a kai ko dukkan aikin da yake tabbatar da tsoron Allah da tsara dokokin sa aikin mutike ne a kai qala Allah ta'ala ubangiji ta'ala ya ce wa ta'amanu al birri wat taqwa ku yi mutike ne akan aiki na alkhairi da kuma aiki na takwa wannan aya bayanin ta ya gabata tun a babi na baya wa qala ta'ala kuma ubangiji ya ce wal asri ina rantsuwa da zamani wal asri ina rantsuwa da zamani waɗansu malamai na fassara wannan zamani cewa zamanin bayan sallar asr waɗansu malamai na fassara wannan zamani da cewa shine lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da dai maganganu daban-daban amma dai zance mafi gabewa mafi fadin ma'ana Allah na rantsuwa da zamani ko ma wani zamani ya shafi kowane zamani
سواء في اللوكسي اللي أثر سواء في اللوكسي اللي يورم أن الله صلى الله عليه وسلم تتصورون باقوما جمكوا مهبا شيء الله نديكم يرمى سيدة دوء أبن دي قداما أما باي بايا حلقت سرم سيدة قوة سيدة الله من كان حالفا فليحلل بالله أو ليسكت وذل لك وان زي رنسوا سي رنس إذا الله حكومي إنا رنسوا جزاو من السبب رنسوا من جواب رنسوا إن الإنسان لفي خسر للي دم أدن ينا تكين حسار ينا تكين تابوا إلا الذين آمنوا سيدي وطن سكي إيماني وعملوا الصالحات سككمي أي نبي وتواصوا بالحق كما سكي وسيتي دين غسكيا وتواصوا بالصبر كما سكي وسيتي دين غسكيا وتكاقا نقولين آية نانونا قبائة دان أدم ينا تكين تابي وادا حسارة ينبا وانا يتارا وانا صفة ودا قدوا صفة تفرقو الإيمان أسامي إيماني دا الله إيماني دا منزان الله إيماني دو أبن دي واجب إيماني دي صفة تبيو العمل الصالح أي نغري aikin da kuma shine dukkan aikin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sifa ta uku at-tawafi bil haqq wasiti da gaskiya su rinka yawa juna wasiti da gaskiya in ne na kauce kai mun wasiya in dawo in kai ka kauce in maka wasiya ka dawo kai mun wasiya ta hanyar da ta dace in maka wasiya ta hanyar da ta dace kowa yayi wa dan uwan tsakanin makwabci da makwabci aboki da aboki makwabci a unguwa makwabci a wurin aiki a office a rinka wa juna wasiti da gaskiya sannan kuma sifa ta hudu at-tawasi bis-sabri wasiti wa juna ta hanyar yin hakuri domin hakuri shine kashin bayan tafiya ba abin da zaka iya samu a duniya sai inda hakuri yin hakuri ba abin da zai iya samuwa sai da hakuri ne manomi zai ci riban nomansa in ba haka ba an yi ruwan shuka kawai ka ɗauki irin shuka ka je ka shuka ka dawo gida ba hakuri mutum zai zo yi ya zauna yana ta jira har alƙadir alfardu samar ya tsoro da abin tun bai sano ba kana zuwa gewaya ka je ka gano ka je ka gewo ka je ka dawo har bai sano ba ka fara noma ka gama ka yi mai mai ka yi mai wata nawa ake ai da hakuri ne wannan sai da hakuri ne komai zai iya cin nasara a rayuwa in babu hakuri babu abin da zai yi to kaga a nan gurin mahallin shahi a cikin wannan sura shine at-tawasi bil haqq da at-tawasi bis sabr wato ya zama kenan a ciki an fahimci akwai at-ta'awun al-birri wa taqwa qala al-imam shafi'i muhammad ibn idris al-shafi'i ya fada Allah ya kansa da gafara qala ya fadi kalaman wani zance ma'ana ma'anar zancen ko da lafazin ba haka yace ba ga ma'anar sa innan nasa aw aktharuhum fi ghaflatin an tadabbur hadhihi as-sura imam shafi'i yace innan nasa lalle mutane gaba ɗayan su أو أكثرهم كوبا في أيوانسو في غفلة عن تدبر هذه السورة سنة تكين غفلة وتلرش مفهنت ومن السورة سنة تكين غفلة وتلرش من تدبري تدبري سيدة كلن أبو أدسين دن كفتو دا أبن دزي أمفاني متى دي ديوان سيدة تدبري ونبا أو تمغن التشاف دي أبن دي تشواشيني لو ما أنزل الله على هذه الأمة إلا هذه الصورة لكفتهم دعتي الله في السوكر وعد وانا الأمة كم يمسي وانا الصورة لكائش مجرد الأمة عليه السلام عشي بقى سوكر وانا كم يمسي وانا الصورة يسي تاري غير دولة نتاقش كم تاقش إيماني وانا إيماني بلزم وسبعونا شعبة تاقش الأمر الصالحين تلك الدين حيث لذاتي تكوير ومن الله takunci a tsawasi bil haqq kun mutar da zan zauna da gaskiya ko bukatar sai an kafa kotuna da alƙalai da menene takunci a tsawasi bil sabr in mutane za su yi hakuri wani zai kisan kai ne wani zai sata ne wani zai kaza ne ayyukan banza duk gaba ɗaya da kake gani rashin hakuri yana taimakawa wajen kawo su to in jama'a za su yi wasiyi da hakuri zuciya na san kaza amma kuma haramun ne sai a lallashe ta bata hakuri ta hakura zuciya na san kaza amma kaza ne a bata hakuri ta hakura wannan shine cikin har da an zauna lafiya kenan kowa da kowa an abi abdurrahman zaid bin khalid al-juhani radiyallahu an qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza wa man khalafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin faqad ghaza muttafaqun alayhi
عبدي ابن خالد الجهني الله سكاري تدري قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من ذا الله إيراد أمتن الله تبت قريسي من جهز غازيا في سبيل الله فقد غدا دلك من دي تتلي من تبيع يكي دان دوغا كلمة الله تحكينا خبر يجي يكي دكرسك mutum ne zai tafi yaki kamar na ɗan ba ya da abin hawa kai kana da abin hawa da za ka bashi ba ya da makami kai kana da makami da za ka bashi ba ya da abin da zai bari gida kai kana da abin da za ka bar masa ya ajiye a gida har ya je ya dawo ka tattala shi cewa je ka manzala ce ba kadan gaza to shi ma kamar yayi yaki wa man khallafa ghaziyan fi ahlihi bi khairin fa kad zala wanda ya halifanci wanda ya tafi yaki fi ahlihi cikin gudanar da ahalinsa iyalinsa bi khairin ya halifanci su ta hanyar alkhairi ba ta hanyar cin amanarsa ba a ta hanyar kula da ko waɗansu matsaloli za su taso na rashin lafiya ko na wani gobara ko ambaliyar ruwa ko wani rusau mutum baya nan ya tafi yaki uba baya nan ya tafi yaki ga mace ga ɗaya sai ka tsaya ka tallafa musu ba don kawai sai don Allah manzo Allah ya ce shi ma faga da gaza wannan shi ma hakika kamar ya je yaki wannan hadisi muttafaqun alayhi وهو حديث عند الإمام البخاري الإمام مسلم سكبت وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث إلى بني لحيان من هذيل فقال لينبئك من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما لينبئك من كل رجلين أحدهما والأجر بينهما wannan hadisi an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri Allah shi kare da gare shi annabi rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace lallai manzon Allah tsira da mutum Allah ta bada gare shi ba'athan ila bani lahyan ko kace bani lihyan ko bani lahyan duk ana ba wato bil kasri da kuma fatha gidan an gane ko sai dai kasara ce ta fi shahara manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura zuwa ga kabilar ya tura wato yan aiki zuwa kabilar Banu Lihyan ne Huzayl ko kuma ya tura da rundunar yaki dan aje a kai farmaki zuwa ga kabilar Banu Lihyan min Huzayl wanda asalinsu suna cikin Huzayl ne kamar reshe ne daga cikin reshen Huzayl wato Huzayl ce babbar kabilar Banu Lihyan wani bangare ne da cikin bangaren da zai tura mutane su tafi sai ce mai liyambais min kulli rajulaini ahaduhuma cikin kowane mutum biyu ɗaya ya zabura ya zo cikin yakin nan wal ajru bainahuma lada yana tsakaninsu ma'ana abin nufi a kowace unguwa rabin unguwar su tafi rabin su tsaya su kula da gidajen masu gidajen lada kuma za a ba su na kamar sun je yaki su duka a kowane gari rabin garin su taho rabi su tsaya su tsare garin lada kuma za a wasu a tare shi ne liyambais min kulli rajulaini ahaduhuma tsakanin kowane mutum biyu cikin kowane mutum biyu ɗaya ya tashi ya tafi ɗaya kuma ya tsaya kenan ma'ana rabi gari su tafi rabi su tsaya kenan sai ce wal ajru bainahuma kuma lada na tsakanin su za su yi tarayya da juna wajen lada wato kaga kenan akwai ta'awuri kenan me yasa sauran za su tsaya in sun tafi su duka wa zai kula da gari wanda kula da yara wanda kula da mata da rururi na rayuwa da sauransu to amma in suka tsaya kaga an yi ta'awuri ke kai ne kai hadi ka nemo lada ni ko bari in tsaya in taimaka wajen gudanar da gidanka ku ku tafi mu mu taimaka wajen gudanar da gidanku tare da alkhairi ba tare da sharri ba to wannan sai a ba ku lada ku duka ke ina fata an fahimta wal ajru bainahuma rawahu وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لقي ركبا بالروحاء فقال من القوم؟ قالوا المسلمون فقالوا من أنت؟ قال رسول الله فرفعت إليه امرأة صبيا فقالت أبهذا حج؟ قال نعم ولك أجر والحديثي an karbo daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kare da gare shi yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lalle manzo Allah tsara da mutum Allah ya tabbata gare shi laqiya rakban bir rauha ya hada da karauka a wani kauye da ake kira rauha idan an ce ar-rakbu shine majmu'atun min
ashabi ibn wato wani adadi na ma'abota rakuma galibi 9 zuwa 10 to sun isa a ce musu arrakam to daga baya sai ake amfani da kalmar ga dukkan wani ayari na matafiya wanda gurin ɗaya ne an gane ku sawan akan doki suke sawan akan rakumi suke sawan sun fita kasuwanci ne sawan sun fita kaza ne sai zan to arrakam dai ana amfani da shi ga mahaya dawaki ko mahaya dukkan wani abin hawa da suke tafiyar su daya to manzon Allah ya wuce ta wannan wuri da ake kira ar-rauha sai gamu da rakban wato waɗansu adadi na mahaya rakumba a wurin da ake kira ar-rauha wanda wani ƙauye ne wato ainihin da yake daf da madina tsakaninsa da madina wato ainihin kamar mil 36 tsakanin rauha da madina faƙar sai manzon Allah ce man al-qawm suwaye waɗannan قالوا سكت على المسلمون مسلمين فقالوا سكت مسكت من أنت كم هو وعيه كي قال إنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سيبا سأمسا كبري بسوا سكي بعد أنت سيكي سبا دسونا إيبو كده رسنتي وانا دوانا جيكما دسيش محمد أما تسكى بدسيبا شما سيبا دسيبا صلى الله عليه وسلم wato adana alkhair bil khair ke abinda ka wannan da shi za a wannan baka to wato wannan na nuna kenan ga waɗansu mutane a lokacin manzon Allah amma ba su san shi ba to saboda me ba su san shi ba imma saboda sun musulunta ta hanyar masu da'awa da suka je garin su ko ba su taɓa yin hijira ba su yi hijira sun je Madina ba kuma ba su taɓa yin hijira da manzon Allah ba sai Allah ya kaddara za su zama sahabbai tunda da sun mutu ba su taɓa ganin annabi ba ko da sun yi zamani da shi imani ba su zama sahabbai ba amma yanzu wannan haɗuwar da aka yi a kan hanya kawai ta mai shi su sahabbai ga shi ba su san manzon Allah ba ne ba su waye ko musulmai kai waye kai ce manzon Allah ne ana jin haka ba sai mata ba bayan wata ba faran ba ilaihi mar'atun sabiya kawai sai wata mace ta daga wani yaro ta daga annabi ta ce alihaza hajjun yanzu wannan yana da haji ma'ana in yayi haji za a samu lada in yayi haji hajin ta yi ko ba ta yi ba alihaza hajjun yanzu wannan yana da haji wato ta daga yaro idan an ce asabi yaro karami to amma ne malamai suka ce galibi wannan yaron kila ya kai matsayin da zai zauna waɗansu ce ya kai matsayin da zai fara tafiya a takaice dai yaro mun yi da lafazin asabi ko yau aka tafi shi ya karɓi sunan asabi an gane ko domin da annabi isra ya magana a lokacin kuma bil mahdi sabiya ranar da aka tafi shi aha wannan yana da haji ma'ana idan ya haji ta yi kala manzon Allah ya ce na'am eh hajin ta yi walakin ajrun ke kuma kina da lada ke da kika sa ya aikin hajji kina da lada to yanzu kana da fiki wanda ke cikin wannan hadisi musamman wanda imamu annawi yake nufi wajen kawo shi wajen at-ta'awun alal birri wa taqwa abinda ake nufi tun da yaro ne karami aikin hajji ana akwai miqati az-zamani akwai miqati al-makani ma'ana akwai lokacin da ake yansa wanda yaro ba lalle ne ke yi lokacin ba ana fara harama cikin waɗannan watanni alhaju ashhurun ma'lumat sanannun watanni sannan kuma bugu da ƙari sai an je daidai wuri ka za a ke ɗaukar ihrami miƙatin nan ko ya zanto jufa kamar na mutanen sham ko ya zanto ya lamlam kamar na mutanen yaman ko zulhulaifa na mutanen madina ko ya zanto wato ainihin zatu irk na mutanen iraki kamar kardul manat wuri na biyar kenan wato na mutanen najd ta maula ne guda biyar irkul iraki ya lamlamun yamanun wa zulhulaifata ya harumul madani والشام جهفة إما مررت بها وأهل نجد قرن فاستبني ولا نولى لنا أي دوك إهرامي يا رب يسمون با لين ما هي الناس تكاوي تنسي نندي بيسمون با ولا ما تنسي أي حد لي أما إذا هو تو إذا هذا زا إهرامي إن دم لين بلا كذا زا أصير مس دراس أصير مس دان كمبي أصير مس دان كمبو كايا أسامة سام سام دلنا ناس أسامة سكوما أريدا ناس duk bai san wannan ba ita ce za ta yi masa ko wanda ya tafi da shi zai masa a je a yi tawafi da shi bai sani ba a yi sa'ayi da shi bai sani ba tare da haka manzon Allah ce yana da haji ke kuma kina da lada ita dan me za ta samu lada at-ta'awun ke muke kiyaye shi ne fiqhi imamu Nawawi a ran gurin at-ta'awun alal birri wat taqwa sannan idan mutum ya yi ihrami
بلے شاپ ٹلاڑی با یارو بیسنی بیت سی بار شاپ ما سوا بلے یی کی برسی با بیسنی با ایت سی بلا سی کی ما سوا بلے اس کی گاش کان سبا کو یی کی ونا ابو حس سی یا جی اندا یا لگا یا تحنو لی کینا دین ایت سی بیسنی بیت سی تی ما سوا کاری شی نے کی امام نووی نا تعاون دی کینا دی کینا دی کینا دی کینا دی کینا وعن ابي موسى الاشعري رضي الله عنه حديث نكشيك عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال الخازن المسلم الامين الذي ينفذ ما امر به فيعطيه كاملا موفرا طيبه به نفسه فينفعه الى الذي امر له به احد المتصدقين عليه متفق عليه توي رايك ايكي wanda yake aikin ku ubangida ya aike ka ko kai zakka gidan wane ko kai hatsi na arzumi gidan wane ko rabon laira gidan wane ko atamfa gidan wane ko dai wani alkhairi gidan wane ko ka raba wa su wane wannan hadisin da su ne an har karbo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari Allah ya kare ta a gare shi manzo Allah sun ce al-khazin idan an ce al-khazin mai tsaron taska storekeeper yaron gida kenan domin yaron gida ko ba ban mukulli ba ai ya zama amintacce ne an amince masa da aka ce ya zama yaron gida wanda aka ba shi gadi an amince masa da aka ce ya zama yaron gida al-khazin mai tsaron taska al-muslim wanda yake musulmi al-amin amintacce mai girman aminci alladhi yunfidhu ma umira bihi wanda yake zartar da abin da aka yi masa umarni da shi ga kaza kai wa wani naira 1000 sai ke wannan 1000 ba zai tsaya sarki 100 ba ya bayar da 900 ba zai tsaya 200 ba ya bayar da 800 ga buhun shinkafa guda biyu ko uku kai wa wani zai kai buhun shinkafa nan guda biyu ko uku daidai ba zai rage ɗaya abinya ko yi kaza ba ga kaza kai wa su wani da wani komai zai kai daidai yunfidhu ma umira bihi fa yu'tihi ya bayar da abin nan kamilan cikakkensa muwaffaran daidai wa daida ba rage ba ƙari tayyibatan biha nafsu kuma yana mai walwalar zuci lokacin da ya san da sakon baya jin haushi an aiko mu kawo mu a bamu ba sai da mu bayyana fahu ila alladhi umira lahu bihi sai ya bayar da abin zuwa wanda aka ba shi umarnin ka kai masa to duk menene sakamako manzo Allah ce ahadul mutasaddiqina dai dai ki da wanda ya fitar da zakar shi ladan ahadul sadikira dai ne cikin masu zaka ne shi ma shi ba daga ke ne kai waye aka ce shi ba ya fitar da zakka Allahu ba ya kai zakka ne ba ya fitar da ita ya kai zakka da fitar da ita ya fitar da ita ya ba da zakkar yau da gobe ne ya fitar da ita ya kai kaza an ba shi tukunci ba ba shi ba in dai ya je da niyya to ya dace shi sa malamin suka ce ka duba su kofin al-khazin yace ba wannan ne abin lura ba dan al-khazin in dai sto kifa ne in dai yaron gida zai iya zama arzi zai iya zama kafiri to ba wai dan kawai yana yaron gida ba dole sai ya zama mai al-muslim dan kafiri ba ya da niyya ko da ya aiki aikin bulmushi dan in yayi niyyar ba dan Allah ya ba ita kuma niyyar ita ce aiki wa ma umiru illa li abudullah mukhlisina lahu ad-din to shi babu niyyar na kafiri sai kuma aka ce al-amin amintacce kaga siffa ta biyu bayan ya zama musulmi ya zama amintacce baya cutar mai gidan baya cutar wanda aka tura baya cutar kowa abinda duk mai gidansa ya bashi da yadda ya yanzu yau wannan shi ne abin da aka rasa da wuya ka samu yaron gida 100% ya riga ya tsara suke ne ya tsakanin su da uban gidansa sawa'un mace ne ko namiji sawa'un direba ne sawa'un direba mai gidan ne a direban kafiya ne a direban tuka yara ne ya kai su makaranta a wanda za a aika ne ya siyo kaya wanda zai wuce bale wanda zai siyo bukatun gida kowa da irin nasa tsiyar idan wanda yake kawai direba zai tuka mota ai shi zai kai ta gareji in ba ta lafiya ko to shi kenan can gurin zai je shi da makarika ai cubuci ko a rubuto da zai je na babu kera babu dalili ba shi zai je sha mai ba a sha mai na 500 a ce ya ce a ba shi rasiti ya ce rubutu ka san a koma yan gidan mai wanda sun fi kowa ɓarna in ka ce ba na sai ya ba ka rasitin yan fi rubutu fi ka sun daga gada ma ko na 500 aka sha idan kai kake ka rubuta 900 ka rubuta 1300 su ba babu da musu rai taka da kawai suka baka wallahi sun yi ta auni a kan barka ranar rashin kiyama daidai suke da juna ranar rashin kiyama ko ka rubuta ya ce na kake so rubuta maka ya rubuta kaza duk daidai suke ranar rashin kiyama wajen barka
to ka duba yanzu irin waɗannan ababen yau sun zama halal a wurin mutane, ba a jin komai, ba yanda za a yi yanzu kai ko kai kai motar ka kai da kanka wajen makaniki, ba dukkan makaniki bane mai tsoron Allah wanda zai je so ba kaya da su duk siyarka sai an tsora ka kowane abin da za a siya sai an tsora maka wannan kuɗi na daban haraji na babu gaira babu dalili baka san hawa ka san sauka ba kuma ka biya kuɗin gyaran sa kuma so yake ka ce ka gode kuma duk da yake ce ka kuma sai ka gode in ma ka ce a kai dan nan ko gwamnati za ka je wajen makanikai da kanka a je da kai wajen sayan kaya a bakin su dai da wannan mai sayan su ka fa ba ji su dai yana ganin sa har da yanzu za su yi zai masa yare da ido dan iya tsiya da ido za su yi kai ko so sa kai yi ya riga ya san bai ce duk sun san juna dole farashin da zai baka sai ya dora wannan da wannan makaniki kai ka bayar da kudin da baya bayan kun tafi makaniki da wai karbuna shi saboda in bai masa haka ba shi kuma gobe zai zama kawo masa customers ba kaga lalacewar mujtama din mu to yanzu wannan in bai tare ba me zai gyara maka shi banda wannan sayar ka je wurin yan gyara ka je wurin inda ake sayar da motoci ka je wajen inda ake sayar da mashina idan ka je zaka sayi mashin ka dafa Vespa ka dafa Suzuki irin waɗannan ne masu sayarwa yan Taurus din mutum nawa za su yi layi wajen mutum ɗaya biyu uku hudu biyar ko goma ba iya shi mai mashin din da zai sayar maka zai sa maka farashi ne gwargwadon yadda zai fitar da kudaden waɗancan mutanen banzan masu zama wofi wallahi wuta suka ci balbal haramun ne wallahi wallahi tallahi haramun ne ko wurin yan mota ko wurin yan mashin duk haramun ne kawai su tsaya wannan ya kama wannan ne kuma na kama wannan wannan ne kuma na kama wannan mashin inda farashinsa za a sayar maka shi 30,000 sai kai 45,000 kuma wannan 45,000 ɗin shi mai mashin ɗin bai sabai ce mashin ɗina ne na cikin 45,000 bai sa ba dole kashi 15,000 ba waɗannan masu zaman banza da wani dalili suka karɓa me suka yi aka ba su kai ba ta abu bidu ne an to ya yi wa dan dan me za ka karɓa abu baka bayar da fansarsa ba dan me da wata hujja cikin Qur'ani ko hadisi haka idan ka je wajen motoci haka ne in ka je wajen yan mashin haka ne duk haka ku ta ba ku bai yanzu wadannan mulwazi ne zai gara sun bai sare musulunci ba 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 sa zuwa gube zai gara ba kuma ya samu kudin wannan na haramun kuma da dare ta marhaba ya je ya zauna a gindin dan daudu su cinye shi da kazo ya taso ya je ya kwana bai sallar isha'i ba bai zikiri bai kwanta barci yana muga ya mafarki zai tashi ba zai tashi sai karfe 9 ya tashi kamar dan kwaya ido duk ya murmurje ha kuma zai je sake zauna wannan in babura ko wannan in mota yana jiran waye zai zo sai mota ko mashin a yi irin wannan rashin mutunci a haka har zai mutu a dauki gawar banza a jaki rabi bai san addini ba bai san rayuwa ba bai tsinin komai a rayuwarsa ba sai kaya magana ta kana wani baki ciki baka san mutu baka san rayu rayu da haram din zaka kai bayani a lahira wallahi sai ka je wannan wurin kaga abin da idan ka zaka kafa kai kuka komai ba ko wani bangare na rayuwa haka ake yi ba haka ba mu je gaba daya wannan karatu ba ba shi sai kake da arna sana kake kaje ba sana ta kake ba wallahi Allah mu kai wallahi in ba ka bai wani arna ne sai ce mana na wallahi babu shi amma wannan rayuwar waye zai ta ko dabbobi a dakin Allah ba za su irin wannan rayuwar ba irin wannan rayuwar ta rashin kirki da rashin mutunci wai kuma har ɗan lemo wani ya zana kamar rabatun ɗan lemo da ɗan ayaba ɗan wannan su wai da duk nasu kuma su ma wata duniya ce da kuma daga ko baka sani zai kai haƙuri kawai idan aka kawo lemon yadda zai arha da yawa sai a jirge shi a kisa kishi ga mutane ko da an kawo mota uku sun yadda idan an zo ajiya mota ɗaya ta lalace ta rufe su jefar don wannan biyan su ninka farashi wa mutane sun yadda da wannan da mota ɗaya ta lalace ba asara su kai ba illa iyaka lemon da ke can wurin inda ya tashi akan naira uku uku yanzu za su mai da shi naira biyar biyar ko naira takwas takwas ko ma lokacin kare ka goma ba abin da ya dace su so suke dama ya yi kaɗan din nan ya fi tsada saboda yanzu sun suke shi da yawa zai na haka idan ka je wajen yan doya haka idan ka je wajen menene haka idan ka je wajen masu sayar da gero da menene sai ka sayo buhu rigiza kwano 40 na masara idan ka zo ka juye kwanon 40 nan da tsumma da soso da totuwa ta masara da yashi da ƙwanƙwalat
30 da bakwai an cuce ka kwano ko kwano galibi haka yi saboda mai idan an zo an tara masarar ako waɗansu wanda idan an tara masarar a ƙasar tabarma an shimfiɗa kafin a mayar da ita buhu duk an juye ta bayan an je an zuwa ƙauye tsarin da ɗaya boyaci bokiti bokiti ana haɗawa cikin masarar duk a shafiɗa sai ya garwaye da masarar idan an sa bokiti biyar ko bokiti shida na Allah zai ba ku kwano nawa inda ke nan buhu 37 ne aka tsara sai ga ta kai buhu 40 bayan an mayar da ita duk da ƙasa a ciki kai sai ka ji ka zuba yi za ka kasa to a ci da yashi da totuwar da wace ce da wace ce da sun ma da kwankwala da bambanin rob da bambanin madara da waye to in girman Allah ya za a yi masa ba ya za a yi abin da muke samu ya albarka muna irin wannan rayuwa ya za a yi albarka kuma mai irin wannan babu abin da ya dame shi kawai ya ci ya sha ya yi sutura da daraja ya kwanta ya jima'i ba abin da ya masa ya ta masa kai wasu irin rayuwa ce الخاتم المسلم الأمين الذي ينفذ ما أمر به فيعطيه كاملا موفرا طيبة به نفسه فيدفعه إلى الذي أمر له به أحد المتصدقين كذوما يا أمانة كوشي ومن إذن كان أمك بالدي با كيما سنسيها ما أقول لدي كيف كشلو لنسا الذي نجينا سري مكا مانا سكاني نبدا الله بزان هاي نشيك وشكين أهلك بزان هاي نشيك وشكين دوكيك أما لما حكي نرأك ما تنك بتوى كنكري ya kamata ne ma a kula da ni kar ka ce dan bai kula da kai ba ko ya haince ka bar karama illa ya kace ka rabu da shi sai Allah ya musanya ma da wanda ya fara kai in dai mai amana ne kai kan kyale wannan dan yana zaluntar ka ka samu daman karama ba karama ba kan kyale shi da Allah wallahi sai kaga Allah ya musanya ma da wanda ya fara kai amma idan kace kai ma za ka rama sai ka shiga sai ka shiga sai ka shiga to ka fada cikin zalunci ba za ka iya dena ba za ka iya tuba ba ka tafi kenan sai da hali dan karshe in yana maka danka dan da shi ya maka lemaka albashin ka bai fito kan kari ba ko wata matsala ta same ka irin yadda wadansu masu arzikin suke yaron gida naira 1,100 da kuka shine albashin su dare ku ko waye da sauransu matar su ta yi ta ce to ai ta ba karanci daga baya har ka bar kewa cikin albashin ka zai sai rago idan ka samu rago a sarrafa kai baya da lafiya zai ga asibiti za a ba karanci daga baya ka farki a babar sa ya zo daga kauye bayan sa ta zo daga kauye duk dai wannan sai dai a bashi rance da a farki daga zuwa cikin albashin sa dole ji take ciyar zuci dole ji damuwa security din ka ne ba shi saboda ya san sirrin ka ya san sirrin iyalan ka ya san kaza ya san kaza ya san kaza na gidanka in ba ya tsoron Allah bayan kuna ba zai iya haɗa ka barayi zai iya haɗa ka kaza zai iya kaza zai iya kaza to duk wannan ba wai ina cewa ku yaran gida da za ku kawo da mummunan mu'amala daga waɗansu cikin iyayen gida shi ke ba da dama ku zalunce su ba duk wanda ya zalunce wani sai Allah ya tsaye da shi gobe kiyama ya masa isa duk wanda ya zarto ne sai Allah ya tsaye da shi gobe kiyama ya masa isa manzo Allah sahabbai suka tambaye shi za a yi wani zamani mu samu azzaliman mutane suna zalunta mu musamman shugabanni suna cutar mu suna mana kaza suna mana kaza me za mu yi manzo Allah ya ce haƙƙin da ke kanku wanda suke da shi a wurin kuwa su na ku ne ba a wurin Allah haka manzo Allah ya ce na ku ne ma a wajen Allah to mutane su ji tsoron a nema wajen Allah din nan kar su dauka wai sai sha ba za a kai su wajen yan sanda ba saboda su suna da kuɗi za su iya buga waya da kowa suna da connection suna da tsayashi kuma yaron gida ne direba ne wulakantacce ne ba kowa bane ba ubangijinka dai shi ne da shi kuma guda ɗaya ne kuma yana kallon kowa irin takun sa kaɗai yake wallahi tallahi da manzon Allah ya turo Mu'adh bin Jabal ka sai wani ai shugaba ne sahabi ne bai nane ga abin da zai yi zakka zai karba daidai da wajen zakka idan za a karba ta tsaka-tsakiya ake karba karka ji za ka fitar da zakar dabbobi ka fitar da mai cin abinci da yawa don tana da amfani a garki ko mai nono da yawa ko mai yawan haihuwa tana da amfani a garki ka zalunci mai dukiya karka je ka ɗauko irin kafin sunudin nan ka zalunci talakar da za ka ba sai ka ɗauki mai mutu wasu tsakatsaki idan ka ɗauki wannan babbar kayan zalunci annabi ya ce wa iyaka wa karaɗi ma amwali ka kiyaye dukiyoyinsu masu daraja in ka je fitar da zakar dabbobi wadda ina a watar mazlum ka ji tsoron wanda addu'ar wanda aka zalunta fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijaban ba hijabi tsakanin ta da Allah duk wanda aka zalunta addu'ar sa ba hijabi tsakanin ta da Allah sai Allah ya ansa idan yin roƙon sai ubangiji ce wa izzati wa jalali da ansuran laka wa roba da yi na rantse da izzata da buwayata sai na taimake ka ko ba yanzu ba
mutum shi ka taita mu idan mutum lahira ba ba wai tasuriya ba ce ba ta zo mun ji ta bane gaske ne muttafaqun alayhi wa fi riwayatin alladhi yu'ti ma umira bi wanda yake bayar da abin da aka umarce shi shi wa dawatu almutasaddiqina bi fathi alqaf wato an kawo shi da yawa qaf fataha a ce almutasaddiqaini wato da shi da ubangidansa kenan kamar duk sun yi sadaka kenan ma kasar nun wato tare da yawa nunin kasar alif ta sani a sai zanto musanna ne wa aksu ko kuma akasin haka wato kaga akasin haka shine wato ainihin qaf wato sai zanto an masa kasra kenan wato ainihin nun ko ai mata fataha kenan alal jam'i bisa ga cewa jam'i ne wa kilahuma sahihun ko wannan sahihi abin da muke magana ne dai Allah ya ba mu lafiya wanda muke kusuri Allah ya shafi wassalamu alaikum za mu yi sallah da masu tambayoyi sai su yi haƙuri.